Tamboyi muka so. Ku tamboyi godiya kai akan masoyanka. To na gode masoyana da irin wannan sirriya da kuke mini. To kai nuna mini. Insha Allah masoyana gode da su nuna mini ina ta da ku. Kai bayan da ni ne dai na kuɗi bai ta ku. Insha Allah wannan na da kowa da kowa. Zauna a ga studio na ka waka. Annan ne ka waka? Anan nake waka insha Allah wannan studio. Okay.